To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. To, alhamdulillahi a wannan rana za mu yi karatunmu ne insha Allah akan abin da ya shafi zeba, jar zeba da kuma farar zeba insha Allah. Wannan ita ce ake kira da jar zeba. Muna sayar da ita ko giram ɗaya ko rabin giram muna sayar da ita insha Allahu fiyau insha Allahu. Yadda za ka gane original na farko domin kada insha Allahu a je a yanka jinin ƙadangare a sa wa fara ka ɗauka cewa fara ce. Duk da a wannan bidiyo insha Allah har faran ma za mu nuna muku insha Allahu kamar dai da kuke gani wannan ja ce, sannan kuma wannan ita ce farar zeba. To amma yadda mutane ke yi yawanci mutane suna iya ɗaukar farar zeba su yanka jinin ƙadangare su zuba mata don a ga kamar ja ce. Idan aka sa mata jinin ƙadangare in ba ka san ta ba lallai ka iya bambance ja original ko kuma abin nan. Ana iya sai maka fara da jinin ƙadangare ka ɗauka asalin original jar zeba ce. To, alhamdulillah a wannan bidiyon, a wannan karatun namu, a wannan makaranta tamu tashar Umar Mahadi da sauran makarantun tamu gidan mallaka da sauransu insha Allah za mu yi karatu akan wannan insha Allah. Idan kana buƙatar farar zeba insha Allah muna ba da ita lita ɗaya ko rabin lita ko kuma kwatar lita insha Allah duka muna siyarwa a farashi mai sauƙi da izinin Allah, farashi da za ka siye ta insha Allahu kai tsaye daga shago insha Allahu, daga kamfani kai tsaye insha Allahu. Sannan idan batu ake na jar zeba da izinin Allah, jar zeba muna ba da giram ɗaya, muna ba da rabin giram, muna ba da full giram insha Allahu. Fiye da haka ma za ka iya samu adadin da kake so insha Allahu za ka samu. Misali kamar wannan da kuke gani, kamar wannan da kuke gani wannan ba insha Allah, misali kamar wannan kuke gani kun ga giram ɗaya ce insha Allah. Sadda za ka gane mai kyau ce insha Allah za ka ɗauke ka ɗora ta a kan madubi in dai ka ganta a ciki za ka ga babu ita a jikin madubi. Za ka sa ta a gaban madubi za ka ga ba ka ganin ta a jikin madubi, in ka kalla ba jikin madubi kuma za ka ganta kamar babu komi a kwalba. In ka ajiye ta gaban madubi ka kalle ta a madubi za ka ga ba komi. Abu na biyu za ka samu tafarnuwa, in dai ka nuna mata tafarnuwa za ka ga tana wato ainihin janyo ta insha Allahu, tana tura ta kenan insha Allahu. Idan kuma ka sa mata lemun tsami, kana ɗiga mata lemun tsami za ta shanye insha Allah. To, wannan ita ce asalin original fiyau insha Allahu da izinin Allah. Sannan akwai ƙarin abubuwa da yawa da za ka iya gwada ta da shi insha Allah. Ita kuma farar zeba yadda ake gwada ta, farar zeba yadda ake gwada ta insha Allahu kana iya ɗaukar abu na ƙarfe in dai ka sa a jikin kwalbarta ka ga abin ya liƙe to insha Allahu original ce. Misali kamar reza, kana iya ɗora mata reza ka ga ya liƙe a jiki to yana nufin mai kyau ce. Kana iya samun abu kamar filaya irin filaya mai ɗan ƙwan nan wanda ake auna socket a ga idan ya yi ko bai ba, kana liƙa mata za ka ga socket, za ka ga abin filaya ya kama insha Allahu, ya kama a jikinsa, ƙwan ya kama. Alhamdulillah kada a manta da subscribing da share.